Jama'a ga wata garabasa ko in ce bonanza ta wannan katafaren dalilan gidan wato da naira miliyan 35 kacal za ku mallake shi wanda yake a nan cikin hoturo dake tsakiyar birnin Kano. Ku duba fa ku gani koda falon tun daga interior da har zuwa POP kitchen komai an hada shi lafiya kalau. Ku duba fa komai na gidan nan mai inganci ne, kaya alfarma aka zuba, sannan akwai manyan dakuna guda uku, sannan ga kitchen, ga dining, ga BQ. Wow, gaskiya wannan katafaren gida kar ku bari wannan bonanza ta wuce ku, domin bonanza iya bonanza don ko furnitures din da aka sa a wannan gida lalle na makudan kuɗi ne. So kai tsaye kar ku bari wannan bonanza ta wuce ku, nan kitchen ne fa, ku duba ku gadi komai is intact. Wow, this is absolutely incredible. So kai tsaye wannan bonanza fa ta yau ta musamman ce. So gashi na allura cikin ruwa mai rabo kan dauka, ku duba fa ku gani. So gida ne da shiga kawai za ku yi, komai an saka muku. Wow, kuma sabo ne dal, ku ne za ku fara shiga shi. So kai tsaye kar ku bari wannan dama ta wuce ku, ku yi mana magana.